Wata rana Umaru Musa Raduwa yana fama da rashin lafiya ta ajali. Yana kwance abokan adawa suka rika zanga-zanga akan cewa dole sai ya daga wannan kujerar domin an ba wanda yake da lafiya. Babu abin da ya fito bakin Yaraduwa, Allah ya ji kansa da rahama, sai ku yi haƙuri, wannan duniyar ma baki ɗaya na kusa bar muku ita, amma abin da nake so da ku a nan shine ku sani, wallahi duk azzalimi baya taɓa ɗaurewa, kuma in dai kujera ce da kuke magana ita ma ba ta dawwama. Sannan ku sani duk wanda ya zalunci bayan Allah, lalle Allahu ta'ala ba zai kyale sa ba. Allah ya ji kan Umaru Musa Raduwa, Allah ya ji kan dukkan 'yan uwa musulman duniya baki ɗaya alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.